yawwa na dawo. Sannan kuma kin je kin ce wai na ce wai wanda ya halacci. Ai su mutane ba jahilai bane, dabbobi irin ki. Sha ne wanda ya halacci ba ya halitta ba. Ai na san ubangiji shi ya halitta, ba ca ne wanda ya halitta ba, wanda ya halacci. Tinkiya jaka, su mutane sun san me nake nufi. In ke dabba ce jahila mai jamba mai jamu mutane bala'i da jarfa tsinanniya wulakantacciya, to ba ca ne wanda ya halitta ba, ubangiji shi yake halitta. Wanda ya halacci nace ba ya halitta, ya halacci. Yawwa tsakiyar dirmin tsini, kin gane ba sai na karasa ba. Yawa so da Allah na ji ta zo tana cewa wai na yi sabatanci, na ce wai wanda ya halitta ubangiji shi ya halice mu, shi yayi ni yayi ki, yayi uwarki, yayi uwata, yayi kanne na, yayi na, yayi ƴaƴanki, ƴaƴana, kowa shi yayi. Amma ba ca ne wanda ya halitta ba, tunda ni musulma ce kuma na imani da Allah da manzansa, ke kanki kin sani. Dan da za a je min Qur'ani aje miki billahi lazi sai na cinye ki a karatun shi. Na fi ki tauhidi, na san na fi ki, na rantsi da girman Allah. Wanda ban san dai wanda ya fi wani tsakanina da ke a gurin Allah ba, don ba wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi jin tsoron shi. So ni ba ca ne wanda ya halitta ba. Na yi magana ne a ɓacin rai, ina magana ta ɓacin rai. Lokacin raina ya ɓaci kin hau TikTok kina zagin ƴar cikinki, diyakki, ƴar cikinki, kin hau TikTok kina zagi. So raina ya ɓaci ni ma na hau live na fara yin nawa. Kuma duk mai tunani, ga wanda fa yake da tunani, duka masu tunani sun san abin da na faɗa. Amma ke da yake jahila ce, jaka mai ci da addini, dabba da baki san me kike yi ba, kin fito kin ce wai na yi batanci wa ubangiji. Subhanallah. Allahu ya hadiki, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ni. Wulakantacciya, kaskantacciya. Ni na gama da ke nan zan barki. Ni dai na gaya miki ki rubuta ki aje ido na idanki. Sai na ci uwarki wallahi. Na rantsi da girman Allah. Sai na ci uwarki. Ido na idanki, matukar garin Kano kina yawo ina yawo. Allah ya haɗa ni da ke wata rana. Sai ana nuna miki wacece ni. So kina gani na a media ne. Kina gani na a media kawai. Biki sanya nake ba a zahiri, to da alfarmar alkur'ani, alfarmar darajar Allah, insha Allah sai mun haɗu gani gaki, ido da ido na ci uban da ya haifi uban babanki. Wallahi wakilin da ya ɗaura ma uwarki aure mai kosan nan ma sai na nemo ta, na rantse da girman Allah. Mu zuba ni da ke, Allah ubangiji ya kai mu bayan sallah. Karya na baki lafiya, mai faɗa da mutum biyar. Karya, tinkiya, jaka. Da kin ga kin mutu a social media sai kin kakalo abin da za a ganki. Da kin mutu sai kin kakalo abin da za a. To don ubanki in baki so a daina ganin ki a media, dole sai kin mutu. Ko babu mutuwa akwai su, ko babu tsufa akwai mutuwa. Yawwa. Dole wata rana ba mu ake yayi ba, wata ran dole sai mun haƙura. Wasu ne kuma za su ci gajiya. Yawwa. Don before a yi ki a yi ni, an yi wasu a baya. Ke duk tsinanta ki duk Iblis sancinki, duk dakikancinki zaki fir'auna to ki je Misra ki ga ya kare ya yake yanzu. Duk isgilancinki, duk dukiyarki kin yi karuna, kin kai karuna. Din da na san babu abin da kike da shi, ba wata tsiya, duk ƙarya ce. So tunda biki taddo fir'auna ba kuma ki kai karuna ba, biki kama kafa hamana ba, to ai kwakin ga ke karamar tsinanniya ce. Biki kai kuma iyalan mai tatsina ba, kin ga kwake karamar tsinanniya ce. To billahi allazi hawan yake tafiya hira mata ba ni faɗa, amma an aka taɓo ni ban iya ba. Tsinanniya kin sa din na fara masifa a social media. Da ba ruwana da irin waɗannan karnukancin naki, ba ruwana da irin wannan abubuwan na media. Kin sa na fara sai da kika ƙure ni wulakantacciya. To in Allah ya yarda in dai